Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Yan uwa barkanku da kasancewa da ni a wannan lokaci da nake kawo muku magunguna don taimakon al'umma. Duk mutumin da yake fama da matsala ta shedanu da suke kawo maka matsala ta lalacewa kuɗi, ko da ka bayan ka samu kuɗi za ga kuɗin suna lalace maka. Bi'iznillahi akwai shedanun da suke bin harkokin mutum yadda duk irin kuɗin da ka samu za ka ga suna bi suna lalacewa. Za ga idan ka ajiye su a akawun na banki ma za ga kana bin kuɗin kana kashewa daga hannunka. Hakika akwai abubuwa da suke yi a jikin hannun mutum yadda duk abin da za ka taɓa da wannan kuɗin ba zai daraja ba, ba zai albarka ba. Za a ga ka yi shekara da shekaru kana sana'a amma za ga kuɗi ba sa zama a hannunka. Duk yadda ka kai ka tara kuɗi za ga kuɗin ko ka tara su da kanka ma sai ka je ka karɓe su ka kashe ka lalata su. Hakika kuma sannan za a ga ana yawan maka alkawari ba a cikawa sai mafarkai na ban tsoro ko kuma kai mafarki ka rasa gane ma kan mafarkin idan ka tashi da safe da sauransu. Hakika akwai hanyoyi da yawa da ake bi domin magance irin wannan hanya. Duk mutumin da yake fama da wannan matsala ta lalacewa kuɗi, bi'iznillahi ko da ka shekara 10 kana fama da wannan matsala, ka ɗauki lamba ta ka kira ni, bi'iznillahi za ka samu waraka da ikon Allah. Ma anzalallahu da'an illa wa anzalahu shifa. Allah bai saukar da cuta ba sai da ya haɗo ta da maganinta. Bi'iznillahi akwai hanyoyi da ake bi sahihai wanda shari'a ta yarda da su, wanda bi'iznillahi za a samu waraka daga wannan matsala ta tsayawa harkoki lalacewa kuɗaɗe da ikon Allah. Duk mai ƙarin bayani zai iya kira na a lambar waya 08120447296. To da wannan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.